Wannan bidiyon zamu nuna muku yadda ake haɗa irin waɗannan hotunan. Za ku yi ta ganin su suna yawo a social media. Za mu haɗa ku ga yacce ake amfani da Google Gemini. Farko za mu shiga cikin Play Store, sai mu zo wajen searching ɗin Google Gemini. Mun yi searching shi nan ya buɗe, dama na yi installing ɗin shi, kawai sai mu danna open. Idan ko baka yi installing ɗin shi ba, sai ka danna, sai ka install, ka yi downloading ɗin shi. Mu yanzu mun yi, sai mu danna open. Bayan ya buɗe zai kawo ka ta nan. Bayan ka yi buɗe account, ka sa email ɗinka da password, sai mu zo wajen plus ɗin nan. Wajen plus ɗin nan sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi zai nuna mana nan wajen haka. To sai mu zo mu je mu ɗauko hoton da muke so mu yi amfani da shi. To sai mu shiga cikin gallery namu. Bari mu je mu ɗauko hoton da za mu sa. Bayan ya buɗe mana nan, mu je mu nemo hoto. Bari mu nemo hoto. Mu nemo hoto. Za mu yi amfani da wannan hoton. In ya gama loading, sai mu zo nan wajen nan, sai mutum ya rubuta mai prompt ɗin da za ku sa mai. Mu yanzu za mu yi amfani da wannan na riga na yi kwafin shi. Duk mai buƙata zan saka shi a ƙasan bidiyon nan ko a comment na farko. Bari mu sa mai prompt ɗin da za mu yi amfani da shi. Za mu yi amfani da wannan, sai mu danna wannan wajen. Bayan ya tafi zai gama juyawa. Za mu ɗan jira kafin ya gama loading. Za mu ɗan jira shi. Shi nan ma yanzu ya gama. Ga hoton mu nan ya kammala. Kawai abin da za mu yi sai mu taɓa kan hoton, sai mu zo nan wajen save ɗin nan. A wajen saving nan sai mu danna, da mun danna za mu yi downloading ɗin shi a kan wayarmu. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka rinƙa haɗa wannan hotunan. Duk mai buƙata ga prompt ɗin nan zan ajiye shi a comment na farko ko kuma a ƙasan wannan bidiyon.